gaban ka. Ba maza gaban ka. Ba maza gaban ka. Kadai ne. Baka san an hana bin wannan hanyar ba. Wannan hanya suna ba shi kashe. Yanzu haka wannan hanyar. Ku kusa ba abin da ke tare mun gaba yi. Mu sai mun dangana mun gani. To shikenan. Kusan ba wani a gaba na. San wanda ba maza a gaban kuma kun san haka take. To shikenan iya wuri. Ba maza gaban ka. Ka je Allah ba da sa'a. Ba maza gaban ka. Ba maza gaban ka. Kai. Come here. Come here. Say come here. Hey, fish. Fish. Hello. Ya shiga nan gurin. Amma tsakani da Allah da wannan da na lugugwita da ai ga ma abin Allah ga wani ya dan fitanan mu da Allah kai na ran cikin nan wani fita wallahi da wai ni ban ga kowa ba wallahi shikenan fada ko sa kai na wannan da kuke gani ina wanda ya shiga nan da gudun nan Wanda muka juya. kwarai ka tiyaya da ya shiga idan ka kula za ka ga ai lokacin